ke ce zan so ki aminta nema in yi kiran ki da hobina. Sallamar farko da zanya a gunki fa zanya a bar suna, ke ce ta ɗaya ke ce ta biyu ke zan bai sirrina. Na yarda da ke na aminta da ke zan sake a damana, so ya zama alkhairi samun ki cikar buri. Dirran da na ganki sai na ji sanki a raina ya zauna. So ki aminta nema in yi kiran ki da hobina. Nema haka ne a ran da na ganka na kamu da ƙaunarka. Ka zam sarki a cikin raina ni ba ni da tamkarka. Dukkan tsanani komai rantsi ni zan zama matarka. Ka aminta da ni a ranka zan share hawayenka. Na yi alƙawari sanki mai suna a cikin raina ke ce zan so ka aminta nema in yi kiran ka da angona. Mata da yawa sun nuna mini kauna kafin ki, ni ke na gani kuma ke na sani zan ba da sadakinki. Za a yi dina kuma a yi addu'a duk a ranar aurenki. Na san ki da tarbiya sannan ga alkunya, in canza dukan tunani na ko a fannin soyayya. Sanki mai suna a cikin raina ke ce zan so ki aminta nema in yi kiran ki da hobina. Mai sanya raba madani da kai ba za ya ci riba ba. Zan jura jira in ka yi kira ba zan gina amsa ba. Kalma ɗaya ce daga kai na sani so bai zama aibu ba. Ka zamo linzamina san da hakan nima na rasa ki ba za na ji daɗi ba. Soyayya nisa a cikin raina ba zan ki na furta ba. Za na yi nazari kuma na yi guzuri ba zan kula kowa ba. Burina aurenki zan gyara makwancinki, zan baki dukan kulawa ba za ki hawaye ba. Duka dangina kai suka sani ba su sanni da kowa ba. Ka zama wata na zamzara ba zan maka ƙarya ba. Maganar sanka a cikin raina har yau bata sauya
yanzu yar kunya auren kafa na shirya kin sa duka na sauya kanunan soyayya ki din mahaɗi na ce duk macen da ta so ta rabe ka ba zan mata wasa ba gamsu da sanki mai suna a cikin raina ke ce zan so ki aminta nema in yi kiranki da hobina ne linzamina ko kwana ce mahaɗin raina zan so ka aminta nema in yi kiranka da angona zan so ki aminta nema in yi kiranki